SS soja ne. Ba kuɗi ba mota ta ya za a yi ajabota a gida ba fanta sai soko haɗin mamata. Zan kira budurwata ba kati cikin wayata. Zan ciyo bashin kamfani sun gane nan bata. Ɓangaren online na daɗe ba data. Akwai illoli sun yawa matsaloli, 'yan sanda sun kama ni kyar akai yo beli. Dan ma muna salloli za mu tsallake illoli. Akwai illoli sun yawa matsaloli, 'yan sanda sun kama ni kyar akai yo beli. Dan ma muna salloli za mu tsallake illoli. Akwai matsala, kai mala akwai matsala, da akwai matsala, akwai matsala, kai mala akwai matsala, da akwai matsala, akwai matsala, kai mala akwai matsala, da akwai matsala. Allah azurta mu, zurta mu, Allah azurta mu, zurta mu. Arziki kai mana dan kyawun gobe na, nake gyara yanzu na dan tsallake rana. In kai mama haji, in kai baba haji, ni ma in je haji bayan na ci kaji. Allah azurta mu dan kyawun gobe na, nake gyara yanzu na dan tsallake rana. Amma a yanzu akwai illoli sun yawa matsaloli, 'yan sanda sun kama ni kyar akai yo beli. Dan ma muna salloli za mu tsallake illoli. Akwai illoli sun yawa matsaloli, 'yan sanda sun kama ni kyar akai yo beli. Dan ma muna salloli za mu tsallake illoli. S cool on the beat.